Masu kallonmu barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hausawa sun ce waka ga bakin mai ita tafi daɗi. Don haka ka biyo mu domin ganin bidiyon da ya saki da kansa da kuma abubuwan da yake cewa. A jiya ne aka dinga yada labarin shahararren jarumin nan wato Kabiru na Congo ya rasu. Inda wannan labarin ya ja hankalin al'umma a shafukan sada zumunta. Hakan ya sa muka bazama wurin ƙoƙarin zaƙulo muku sahihin wannan labarin. Hakan ya sa muka yi nasarar samo bidiyon nasa da yake a gonan nasa. Don haka ku biyo mu domin ji daga bakinsa. Yawwa, alhamdulillah. Nace to duk mutanen da ka sani a cikin mutum 100 da nake mu'amala da su ba yadda za a yi ka kirga 10 baka samu ina da amini guda ɗaya ba. To ba shi mu gaisa ya tabbatar na Kongo yana nan da rasa. Auto shi ke. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ila ke ji a hima.